Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bidiyo ne akan wani abu mai muhimmanci wanda mutane suke ta so a yi bidiyo a kansa, kuma na san mutane da yawa za su ji daɗin wannan bidiyo. Wato bidiyon mu na yau akan yadda mutum zai duba cikin Gmail ɗinsa ya ga akwai wasu da suke bibiyar Gmail ɗinsa ko kuma akwai wasu device haka dai waya ko kuma kwamfuta da ake login ɗin account ɗinsa ba tare da saninsa ba. Kamar yadda mutane suka sani, a yanzu mutane suna ta amfani da Gmail sosai ba kamar da ba. So wasu akwai abubuwa da suke ɗorawa akan Gmail na wanda ya shafi personal information ɗinsu, sannan kuma ga platform da mutane suke buɗewa ko in ce suke rajista da su, wanda duka da Gmail ake yin amfani ake rajista, musamman application na su banki ko kuma application na su irin crypto wallet da mutane suke da su. So akwai dai abubuwa da suka shafi wato personal abu na mutum wanda mutum yake yin amfani da Gmail. So ana samun wasu daga cikin ɓata gari ko in ce hackers ko kuma scammers da suke amfani da wasu dabaru nasu su zo su samu access da account ɗin mutum wanda za su rinka ganin wani abu na cikin email ɗinsa. So shine muka ga ya dace mu nuna wa mutane ga yadda za a yi su duba su gani ko da ana bibiyar su, so insha Allah za su gani kuma za su ga da wannan device ne, sannan kuma za su iya log out daga ciki. Kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. So da fari bari mu shiga cikin Gmail ɗin kamar yadda kuke gani, ko kuma bari mu shiga ta cikin nan. Kamar yadda kuke gani waɗannan ga su nan wato app ne na, so sai mu shiga nan gurin inda aka rubuta Gmail. So da mutum ya shiga cikin Gmail ɗinsa kamar yadda kuke gani ga cikin Gmail ɗina, so abinda mutum zai fara yi sai ya shiga cikin kan inda aka rubuta sunan wato abun nasa nan gurin kenan da kuke gani. So gashi nan zan taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani. So da mutum ya taɓa nan gurin zai nuna mai kamar haka. Idan kana da Gmail da yawa za ka gaggansu sun jeru a jikin account ɗin naka kamar yadda kuke gani ga sunan za ku ga Gmail sun jejjeru. So wanda kake a kai kake so ka shiga ka ga wato managing account ɗin, kawai sai ka taɓa nan gurin, ga guri nan da aka rubuta wato manage account nan gurin kenan, kawai sai mutum ya shiga nan gurin. Yawa da ka taɓa cikin manage account za ka ga ya kawo ka sunan wato wannan ɗin, gashi nan na sa Isman TV na sa sunan sabida mutane su gane. Gashi nan sunan Gmail ɗin ya fito, sannan kuma ga wato Gmail account ɗin nan shi ma ya fito. So kun ga a farko nan ga wani guri nan da aka rubuta home, nan kuma personal information, nan kuma privacy, nan security. So abubuwa ne wanda kowanne mai muhimmanci ne, wanda yana da kyau a ce mutum ya shiga ya sassaita shi, ya ga wani abu da ya kamata mutum ya saita. So amma mu da yake bidiyon namu ya ta'allaka ne akan abin da ya shafi security, so ba lallai mu yi muku bayani sosai da yawa ba akan waɗannan abubuwan. So amma dai sabida mutane su ƙara samun haske a kai, so bari a takaice sai mu ɗan yi muku bayani akan su waɗannan sauran. So kamar nan gurin da aka rubuta home, in mutum ya yi scrolling zai ga su nan abin da suka shafi home. Akwai privacy and personalizing, sannan akwai wato your data privacy, sai kuma gashi nan privacy suggestion. So ga su nan dai abubuwa ne wanda in mutum ya yi scrolling zai ga duk ga su nan abubuwan da suka shafi home. Sai kuma abu na gaba nan gurin da aka rubuta wato personal information. Shi kuma idan mutum ya taɓa nan wajen personal information zai ga basic information ɗinsa nan, wato inda mutum zai iya shiga ya sa hoto, sai kuma a ƙasa inda mutum zai shiga ya sa suna, ya canza wato first name ɗinsa da second name, wanda tun a lokacin da mutum ya yi registration na Gmail zai ga gurin da zai sa sunansa da sunan mahaifinsa. So ta nan gurin mutum zai iya zuwa ya gyara. A misali idan kana so ka gyara sunanka ko sunan mahaifinka za ka iya shiga ta cikin nan gurin sai ka gyara. Sai kuma date of birth kamar yadda kuke gani, shi ma akwai date of birth a gurin registration, sannan ta nan ma mutum zai iya shiga ya gyara
idan kana da kuskure akan date of birth ɗinka za ka iya shiga ta cikin nan ka gyara. Sai gender da aka rubuta wato male ko female, shi ma in mutum ya shiga kamar da kuke gani gashi nan na taɓa wannan, so za ku ga ya kawo mutum inda zai iya shiga ya sa ko female ne ko male ne. So sai kuma bari mu yi back mu gani, sai kuma inda aka rubuta contact information, shi kuma za ka ga wato Gmail ne wanda za ka yi attaching da shi, wanda zai zama ko da Gmail ɗinka ya samu matsala, so da wannan Gmail ɗin za ka yi amfani, ko kuma da lambar waya wanda za a yi contacting ɗinka wajen gyara ma naka. Sai kuma phone number, mutum zai ga inda phone number ɗinsa take. Sai kuma profile, mutum zai ga wato abin da yake akan profile ɗinsa, ko kuma ya shiga ya saita profile ɗinsa na kan Gmail ɗinsa. So sai kuma abu na gaba wato inda aka rubuta wato data and the privacy, shi kuma idan mutum ya shiga wajen data and the privacy ɗin nan shine inda mutum zai ga history na log ɗinsa, wanda mun taɓa yin bidiyo akan wannan abin. Duk wani abu da ka shiga a cikin wayarka, wata browser ko wani application ko wani game, so duka yana cikin nan. Ga guri nan da aka rubuta wato web and the application activity. So duk wani application da ka buɗa, ko da baka nan aka ɗau wayarka aka yi amfani da ita aka shiga ma wani application, so in dai ka shigo nan a cikin Gmail ɗinka za ka ga wani irin application da wani irin site da me duk abubuwan da aka shiga akan wayarka za ka gan shi a cikin nan. Sai kuma location history, so shi kuma location history ɗin nan zai dinga nuna ma duk wani guri da ka je. Duk wani guri da ka je Google za su ringa saving ɗin gurin da ka je, to in ka shiga wajen location ɗin nan za ka ga gurare da kai visiting, wanda in dai wato wannan ɗinka a kunne yake, wato GPS na wayarka a kunne yake, so Google za su ringa yi ma notification na guraren da ka je. To duk lokacin da ka shigo nan gurin za ka ga wannan gurare da ka ziyarta. Sai kuma inda aka rubuta wato YouTube history, shi kuma nan duk lokacin da ka shiga YouTube a cikin Gmail ɗinka kai visiting ɗin YouTube, so shi ma akwai history da za ka gani a nan gurin. To duk in ka shigo nan za ka ga duk wasu abubuwa da ka taɓa shiga a YouTube za ka gan su a nan gurin. So waɗannan kenan a takaice, ga su nan a ƙasa personal, duk dai ga su nan abubuwa ne wanda an mutum ya tsaya ya nutsu ya karanta zai ga yadda suke. To sai abu na gaba wanda shine za mu yi muku wato yake da muhimmanci, wato wajen da aka rubuta security. So duk abin da dai mutum ya ji an ce security, to abu ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci. So gashi nan mun taɓa wurin da aka rubuta security, shi kuma inda aka rubuta security shine gashi nan recent security activity. So idan ka canza password ɗinka da a cikin wata guda, ko kuma a wani lokaci in ka shiga nan za ka ga wacce rana ne aka taɓa canza password. So wato ko kai ne ka canza ko ba kai ne ka canza ba, so in ka shigo nan gurin za ka ga an canza ma password ko ba a canza ba. So in ka ga akwai matsala sai ka shiga ka gyara. Za a iya canza ma password baka sani ba, kuma ka ga Gmail ɗinka yana buɗewa akan wayarka already, saboda ka riga ka yi login ka saita komai. So ko da ka buɗe, wani in ya samu access da account ɗinka ya buɗe, zai iya buɗewa a wani gurin yadda da ka riga ka yi log out to ba zai ƙara shiga ba. So in ka shigo nan gurin kana visiting ɗin nan gurin kana ɗan dubawa, duk ranar da kaga an ce an canza password ɗinka, Google sun nuna ma cewar an taɓa canza password ɗinka, to sai ka shiga ka duba ka gani, ka ga yaushe aka canza, kuma sai ka yi sauri sai ka canza password ɗinka, sai ka yi log out sai ka ƙara dawowa. Saboda idan ka sakankance wata ran wani ya samu access da account ɗinka, ya je ya yi login a jikin wani device ɗin kuma ya zo ya canza password, so ko da kana iya buɗewa, duk ranar da ka shiga kai log out to ba za ka iya ƙara shiga ba. So amma in mutum yana duba nan zai iya ganin inda wata matsala. Sai kuma inda aka rubuta sign into Google, wato gashi nan last change password, gashi nan za su nuna ma wacce rana ne aka canza password. Kamar wannan account ɗin kun ga 25 ga wata na January an taɓa canza password ɗinsa. So a nan gurin mutum zai ga date ɗin da aka taɓa canza password. Sai kuma two step verification, wanda za ku ga kun ga ganawa a kunne yake. So wannan abu ne abu ne mai babban muhimmanci, yana da muhimmanci sosai. Duk wanda yake da Gmail ya shiga ya yi setting ɗin wato additional verification, wanda duk lokacin da ka zo za ka yi login za su tambaye ka wani password, wasu code, wanda idan ka sa code ɗin nan shine za ka iya login. To mutum yana da kyau a ce mutum ya sa, akwai irin su authenticator, sannan akwai na lambar waya,
sannan kuma akwai na Google ɗin da za su ajiye ma wasu code wanda za ka shiga ta cikin setting ɗin wayarka, wanda idan muka samu lokaci insha Allah za mu yi bidiyo na musamman akan yadda ake saita su waɗannan daban-daban. So amma akwai waɗanda suke da sauƙi a cikinsu in mutum yana da, ya kamata a ce mutum ya shiga ya saita wato two-step verification, wanda security ne mai matuƙar ƙarfi, wanda ba wanda insha Allah zai iya login ɗin account ɗinka sai kai, saboda akwai code da za su turo duk lokacin da kai login za su buƙaci wannan code ɗin. So za ka zaɓa a me kake so a turo ma wannan code ɗin sai ka dinga sa su. Sai inda aka ce app password, wanda za ku ga gashi nan ne. So wannan shi kuma password ne na application da mutum yake shiga, wato nan gurin kenan. Duk wani application da ka shiga kai saving ɗin password ɗinsa, in ka shiga web browser ko kuma application za ka ga wani application ɗin ya tambaye ka kana so kai saving. So in dai kai saving a nan gurin za su ta taruwa. Duk wani platform ko wani website ko wani application da ka taɓa shiga aka tambaye ka password, kai shiga ka sa password, kai saving password akan wayarka, to password ɗin nan gurin zai zo ya tattara duk na wani application da na website in ka shigo nan za ka gani. Sai inda aka rubuta security code, gashi nan get a one time code verification, shi ma verification ne wanda idan kana so za ka yi sa shi, wanda duk lokacin da za ka yi login shi ma za ka ga an tambaye ka wannan verifying ɗin sai ka yi verifying. Sai kuma inda aka rubuta ok, sai kuma a ƙasa ga recovery email nan za ka sa email ɗin da kake so ka yi recovery, ko da ka samu matsala a email ɗinka za ka sa email ɗin da kake so ka yi recovery ɗin ka yi recovery da shi. Yawwa, sai kuma a nan ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta your device. So nan gurin shine inda muke so daman mai bayani sosai akai, wanda shine wato makasudin yin wannan bidiyo namu, wanda za ka ga an rubuta your device. So wannan gurin kenan, bari na haska muku shi sosai ku gani. Kun gan shi nan an rubuta your device, a ƙasa kuma an ce find a lost device. So wannan gurin idan mutum ya taɓa shi, so a nan gurin ne za ka ga duk wani wata waya ko wata kwamfuta da ake shiga account ɗinka. So kamar yadda kuke gani, kun ga wannan na farko ɗin shine kan wayata da nake shiga account ɗina, gashi nan Tecno Camon 11 Pro, gashi nan Nigeria, gashi nan device, wannan Android device, your current session. Kun ga sun ce min your current session akai nake. So a ƙasa kuma za ku ga wata waya nan, wata Huawei Y6. So wannan ita Huawei ɗin na taɓa buɗe wannan ɗina da ita, wanda kun ga sun nuna min cewa ita ma an taɓa amfani da ita an shiga Gmail ɗina. So a nan gurin mutum zai, wasu daga cikin mutanenmu ko in ce wasu daga cikin mutane sun shiga sai suke ta ganin wato device da yawa, wani ma bai taɓa siyan wata wayar ba sai ya ga an taɓa amfani da ita a Gmail ɗinsa ko kuma ana amfani da ita a Gmail ɗinsa. So nan gurin in mutum ya shigo, kamar yadda kuke gani ni gashi nan na ga wata device, duk da dai na san na taɓa amfani da ita, to amma yanzu ba ta guri na, ba waya ta bace. So kun ga zan iya shiga ta cikin nan gurin sai na removing, sai na cire access. Kun ga gashi nan an nuna min cewar Huawei Y6 Pro, gashi nan ina so na sign out ko kuwa. To yanzu idan ina so na sign out daga wannan device ɗin, ya zama ba su da access, wanda wayar take a gurin sai da access da account ɗina, tunda na riga na rabu da wayar, kawai sai na taɓa nan gurin da aka ce sign out. So gashi nan Google za su tambaye ni this will remove wato access to your Google account from the device. So daman abin da nake so kenan, kawai sai na ce sign out. So kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan na yi sign out, za ku ga gashi nan za ku ga ta sa sign out. So shikenan na riga na yi sign out daga wannan device ɗin. Shikenan yanzu na yi sign out daga ita wannan wayar, ba za a ƙara samun access da Gmail ɗina ba. So ko da mutum ya sai da waya ko kuma wayarsa ta faɗi, so inda ya shigo nan gurin zai iya shi sign out daga waya, ko da ba ta hannunsa, inda ya rabu da ita, ko da sace ta aka yi ko kuma ya siyar ya manta bai cire account ɗinsa ba, to da ya shigo Gmail ɗinsa ta cikin wayar da ya canza ko kuma ta kan ainihin wayar da yake buɗewa, so ta nan gurin mutum zai shiga insha Allah zai sign out daga duk wata waya ko wani device da aka taɓa shiga account ɗinsa. So abin da ya sa na yi muku wannan bidiyo, ko in ce muka yi muku wannan bidiyo, saboda akwai waɗanda suka gagga wasu wayoyin da yawa, wani ma zai ga a kwamfuta ne, kwamfuta ba ɗaya ba biyu ba, ana buɗe account ɗinsa, wani kuma zai ga wata wayar, wani zai ga gasu nan dai abubuwa da yawa wanda ake
mutum zai iya ganin su a cikin nan a makalkale da akawun ɗinsa, wanda ba ƙaramin hatsari ba ne hakan. So yana da kyau mutane su shiga, kowa ya shiga ya dudduba ya ga akawun ɗinsa yana da wata matsala ko ba matsala. Idan akwai matsala sai mutum ya yi ƙoƙari ya gyara sabida hali na rayuwa. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci idan mun ƙara samun wani abu da yake da muhimmanci sai mu muku bidiyo a kai. So kuma har ila yau dai muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan sanar tamu mai albarka, sai ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a yi mana sharing na wannan bidiyo ga sauran mutane. Mun gode.